suna nan yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo. Kamar kin sani. Ni da na sani. Sarkin takura ba, kowa ya san shi ai. Sosarin zuciya na rasa ya zan bayyana. Alamin, na kaman bakin ka akwai magana. Gaskiya ne wallahi akwai. Kai Alamin, shine ka kasa gaya? Wallahi. To, kana matsayin ƙani na wa kake da shi banda ni? Shopping ne da man nake dan so wannan je. Karka damu ka shiga ɗaki in ka shiga akwai wani drawer ka buɗe ka ɗauki iya kuɗin da kake so wanda kake ganin zai shiga. Ka ji ko? Ya ne ke. Da lafiya. Zan bayyana. Kullum akan ta sai bai shan wuya. To, abokina. Faɗa mini sirrin farin cikin nan mana dan na ga ka dawo sai wani fara'a kake. Albishirin ki. Goro. Yau zan je shopping. Oh. Kin san daman kwana biyu na daɗe a gida a jibiye. Yau zan dan fita in je in ga ƴan mata kyawawa. Dama abin da aka iya kenan. Allah ya baki haƙuri. Mai daukar wasa nake miki sarkin kishi. Kishi fa kace. To ni bari ka ji in gaya ma. Wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni idan ba su siya ba dole su siya bani. Da wasa nake miki kawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko ba wanda ya sai ce baki ba. To shi ke dan ya isa. Tare za mu ce mai. A haba da ni? Tashi zan yi mai yanzu na shirya mun fito daga nan sai can baran je shi. To ka je ka shirya shi ne ma abin da zai fi. Baran shiryo mu to kawai mu wuce. Ka ciwo ni wai ka tafi kai kaɗai wallahi tare za mu ci. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya, a yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san da ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayya da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba kwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai amma na kasa galaba akan sanki. Me yasa? Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya daure ki tausaya. San ke ba shi da magani, zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Junan mamarike da ni da ke banda jayayya. Wow! Excellent! An ga ya biya kuɗin ɗinki. Ka ga yadda kai kyau kuwa? Allah? Allah wallahi. Sai dai ban gode ba. Me yasa? Saboda na san zolaya ce ai. A'a ni wallahi ba zolaya ka nake. Na ce in tambaye ka mana. Me yasa baka so ina shiga ɗakin ka? Saboda ɗaki na sirri na ne. Oh, dama akwai hijabi tsakanina da kai? Ba haka bane. Lokaci ne, kada ki damu ba wai ina nufin wani abu ko ba komai. Lokaci ne idan lokaci ne zaki dinga shiga. To yaushe ne?
da ke kaɗai na saba. Anti? Masha Allah. Kin ga mutum ko yayi a can. Na fita kyau ko? Wuce nan. Ye, ina za a kuma haka? Shopping za mu je. Shi ne aka ɗau irin wannan wanka haka? Sai ka ce wanda za ku gidan biki ko suna? To, mu je ko? To, anti, sai mun dawo. Sai mun dawo anti. To, a da lafiya ana ba da sa'a sai kun dawo. Wayyo Allah. Gani? Wannan abin da yake gani kamar wai din nan. Ah? Yana ta yi? Siyama? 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 Na kika ce? Ka gani wallahi na tsaya daga can ina dan duduba wasu abubuwa wani ne wai kawai in bashi namba na ban tun daga inda yake. Kin bashi? Ya za a yi bashi namba? Ai ban bashi. Yana ina. Mu zo mu je ki nuna min shi mu je. Amma ba sai mun je mana zan duba wani abu can ne kawai ka bari. ‘Yan mata kar ki guje ni da ke kaɗai na yarda, kuma na yarje. Ke ce masoyiyata, hasken idaniyata, kuma bari ya bata. Kan san ki yanzu na yo nisa, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi kosa. Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashi na. Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina. Na san ka, ni ma zan so ka ji tausaina. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske, kaga idanu da zuciya sun kasa. Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi suro kuma ya yi huda. Sirrin zuciya, Don Allah ki jaddada, biraya a tare da ke abada. sirrin zuciya.